Maryam. Wani gari kike? Wace karamar hukuma a kan Kubau? A nan jihar Kaduna kenan? Gashi an ce kina da ciki. Sannan kuma kina ɗauke da cutar nan mai karya garkuwar jiki. Ta yaya aka kika samu ciki? Baki san me ba, baki sai da kika samu ciki ba? To ya aka kika samu cutar ƙanjamau? Ita ma ɗin baki sani ba? To, a kina mafarki, kina yin mafarki? Ba ki mafarki? To, wane ne kuka fi mu'amala da shi a matsayin aboki ko ɗan uwa ko wani majibinci? Ba kowa. Ba kowa? To, ana shan ciki a ruwa? Shekara kenan? 15. Wace makaranta kika yi? Kin yi makarantar boko? Ta ina? A garin Mataki. Me ya sunanta? San sunan makarantar ma? Kuma kina zuwa? Aji kina? Kun fita? Wa ya cire ku? Daman ba na jewa ne kadai. Ake ji? Ni da ƴar ɗan wannan mutumin inda mata aure na biyu na ce. Kika daina zuwa. Kina aji ne kika daina zuwa makaranta? Biyar. Aji 5. Firamare kenan ko sakandare? Firamare. Kina zuwa Islamiyya? Kin yi sauka? Aji kina Islamiyya? Ba aji ba ne a haɗa miki. A haɗa kuke gaba ɗaya? Maza da mata? Yaya kuke? Ajin maza da na mata. Ya sunan shi? Malam Mubarak. Malam? Mubarak. Kin ce ba aji bane Islamiyya ko? Ba gida makaranta. Karatun allo ne ko Islamiyya sosai? Islamiyya ce. Ana koya muku littattafai? Ba koya muku littattafai? Ƙur'ani kawai suke. Yanzu na tambaye ki fararen sallah kin sani? Guda nawa ne? Guda 5. To fara mu. Kin manta? Kina yin sallah? Salloli nawa ne a rana? Da wacce da wacce? Da asuba. Sai me? Da azhar. Sai wacce? Da la'asar. Sai wacce? Da magariba. Sai wacce? Isha. Ke? Amsa yaushe da muke gari yake ba? Ina ga. Kuma kina da ciki? Kuma kina ganin yara? Kina ganin zai yi? Waye baki zoben da ke hannunki? Daga hannunki haka aka zoben. Daga ki. Haka daga mu. Kaga. Shi ne zoben? Waye baki? Ina da ne yawa. Kuma ɗin yayi baki? Ya ce in mata a sai zobe. Kuma ba da canji. Shi ne ka ce wannan ya miki kyau. Yau kwana nawa da baki zoben? Ran Laraba. Mai rabar da ta wuce. To kuma gashi mu an gaya mana cewa kina da wani saurayi, har saurayin ma yana kiran ki fifiya, haka ne? Ya sunan shi? Idris. To kuma gashi an ce yana zuwa wurin ki, kima kuma kina zuwa wurin shi. Me gaskiyar wannan magana? Akwai mutum biyu da suka gaya mana cewa sun taɓa ganin ki a wajen shi. Ni ba na ji wa wajen. To in ya zuwa ina kuke yin taɗi? A wajen gidan. A wajen gidan ku akwai zaure? A zaure ba ne. A ina ne? A bakin titi. A bakin titi. Yau ya kira ki a waya? Yaushe da wanda ya kira ki? Tirar Alhamis. Wannan Alhamis ɗin da ya wuce? Kun yi faɗa ne? To me ba daidai ne kiran ki alhali ku faɗa ba? Ai wai fata. Tana hannun wa? Sun kasi ɗan ne suka. A gida ne aka waya. Wa sai muke wani tun farko? Shi ne. Shi ya sai muke wani? To tun da ya sai muke, wa ya sai muke layi? Shi da layi da
ya kai kwana nawa ko wata nawa da ya sai miki waya? Ko wata uku ba za a yi. Ko wata uku ba ba. Aƙalla yana kiran ki a rana sau nawa? So ɗaya. So ɗaya ne zuwa biyu. Sau ɗaya. To gashi kuma abokin shi da muka kira jiya ya zo nan ya tabbatar mana cewa akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin ki da shi. Me za ki ce akan wannan? Yadda in ki ya ce mai. Amma ni ne ba. Lokacin da kuke tare da shi an yi babbar sallah? Bayan babban sallah. Bayan babbar sallah kuka haɗu da shi? Ko kafin ya babbar sallah? Bayan babban sallah. To amma yana da ɗaki a gidansa ai kuma abokin shi ya tabbatar mana da haka ne. Me yasa ke so ki ce ba haka bane? Ba a garin mu yake ba. A wani gani yake? An beguwa. Kenan zuwa yake yi? Ya zuwa yake. Yana yin sati kafin ya zo wajen ki? A sati so biyu yake zuwa. To kuma shi abokin shi ya tabbatar mana cewa lalle a koran da kika bar gida kika zo har inda yake. Shi ya kira ki ta wayan tarkon. Kuma ya tabbatar mana da haka har ma ya sa mana rikodin din muryar ki mun ji lokacin da ya kira ki. Me yasa ke so ki kare ta mana? Ba ni ya kira ba. Wa ya kira? Ko a gidan mu ba a bari ne. To a lokacin da ba a barin ki fita yanzu ne aka fara hana ki zuwa fita da aka gaba a gano miki ba amma da ana barin ki fita ko ina ba wanda yake hana ki. Ba a barin fita. Akwai samari a gidan ku? Ba samari. Duk mata ne kawai? Mace ɗaya ne nan mu ne kawai. To me yasa maman ki take miki faɗa an ki fita ta ce miki dawo da wuri ba? Me yasa take miki wannan faɗa? Ba na fita da itin da zarar na fita iyaka na makota nake dawo. Makota? Kina iya gane gidaje na ne a layin ku? Zan iya gane. Wani gida kika fi zuwa? Daga gidan wannan mutum sai gidan sama. A gidan wannan ɗin da ke cewa me sunan shi? Malam Ba abokin babanki ba ne? Makocin. Makocin ku ne? Akwai samari a gidan? Da almajirai. Da almajirai? Wa kuka fi magana da shi a cikin gidan? Mata. Maza? Ni ba na shi. To amma wa kika taɓa ba abinci a kwano? A kwano. Ni ba na ba su abinci dai in a ce kai. Akwai wanda aka taɓa cewa ki kai mu abinci muke kai mishi a kwano. Ga sunan shi. Wanda aka ce ki kai mu abinci ke kai mishi a kwano ya sunan shi. To wa ake cewa ki kai mu abinci a kwano? Da kika ce an baki ki kai mishi. Mu da rana muke kai. Rana? Tuntun a daina aiki na. Shi baya zuwa aiki ne? Bai zuwa kasuwa? Bai zuwa komai? Yana zuwa ya karɓa wannan zuba. Tuntun a daina bana kai mai. To amma me yasa kika gaya mun saurayin ki cewa akwai matsala? In haka ne me yasa abokin shi ya gaya mun cewa kin kira shi a waya kin gaya mai cewa akwai matsala? Me yasa kika san da shi akwai matsala? Wace matsala ce wannan? Rabon da na magana da kini na manci. Ke kin mance?